Ga labarin yadda muka sami suma da wannan labari daga kasar Chadi inda farmakin sojin saman kasar ya yi sandiyar mutuwar gwamman matsinta 'yan Najeriya. Kwanaki uku bayan da 'yan Boko Haram suka kai hari tare da kashe dakarun Chadi akalla 24 ne mahukuntar birnin Injamena suka bai wa rundunar sojin saman kasar umarnin kaddamar da farmaki akan waɗanda ake zargin cewa 'yan ta'adda ne amma suke gudanar da hada-hadar kamun kifi a tafkin. Shaidu ciki har da 'yan sa kai da ke baiwa fararen hula kariya daga hare-haren Boko Haram sun ce wannan farmakin ya yi sandiyar mutuwar gwamman mutane waɗanda kawo yanzu ba za a iya fayyace adadinsu ba. Kusa da cadin rahotanni daga jihar Neja a tarayyar Najeriya kenan na bayyana cewa harin sojin sama na dakarun kasar ya kashe fararen hula da dama a matsugunan guranayi da ke dab da garin Kasasu a karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Wannan na matsayin ƙarin tarin hare-hare da sojan Najeriya ke kaiwa bisa kuskure da ke sababa asarar dimbin rayukan fararen hula da basu ji basu gani ba, musamman a jihohi da ke fama da ayyukan ta'addanci. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da sanyin safiyar yau Lahadi, inda bayanai ke cewa wasu iyalan ga baki ɗaya suka rasa rayukansu a wannan hari, yayin da kusan dukkanin gidaje da ke gurnayi suka rasa akalla mutum ɗaya zuwa sama da ɗaya a halin yanzu. A Brussels, wasu 'yan kasashen Mali, Nijar da Burkina Faso sun kaddamar da sabon kawance na dawo da demokradiyya a yankin Sahel a hukumance kenan a jiya. Kungiyar mai suna ADS manufarta a cewar waɗanda suka samar da kungiyar manufar ita ce na kira da a dawo da tsarin demokradiyya a kasashen Sahel ƙarƙashin kungiyar IS da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso. Kungiyar wacce ke ikirarin ganin an dawo da wannan tsarin demokradiyya ta nisanta kanta daga ikirarin da ake na cewa kungiyar na da wata manufa daban. Wasu yanzu haka na masu bayyana ikirarin bayar da ra'ayi daban-daban game da rikicin na Sahel, kuma ta musanta cewa ita ra'ayi adawa ce ba ta da alaka da ainihi abubuwan da ke faruwa a yankin. Dr. Maria Jibrin, shugabar wannan kungiya ta ADS, ta amsa cewa lalle manufar ɗaya ce da masu adawa da waɗannan sojoji, to sai dai ba su gudanar da. Ta bayyana cewa manufar ɗaya ce da masu adawa da sojoji, to sai dai ba su da gwagwarmaya da sunan wata jam'iyya. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai halarci taro da za a soma gobe Litinin da nufin shimfiɗa sabuwar dangantaka tsakanin Faransa da Afirka a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Taron da ake sa ran kamfanonin Faransa 140 za su kasancewa a wannan wuri. Shugaban na Faransa a yau ya jagoranci bikin kaddamar da sabuwar harabar jami'ar Senghor ta Francophonie a birnin Alexandria na kasar Masar. Baya ga haka ne ya kama hanya zuwa Nairobi ta kasar Kenya. Baya isan Nairobi, a cewar wannan sanarwa daga fadar shugaban kasar, cikin ajandar akwai taron manema labarai da rana tare da kwaransa na Kenya William Ruto da kuma sanya hannu kan yarjejeniyoyi tsakanin kamfanonin Faransa da na Kenya. An samu haɓaka fannin kasuwanci da sauransu tsakanin kasashen biyu, wato Kenya da Faransa, a cikin 'yan shekarun nan, kamar yadda fadar Elysee ta tabbatar. Wani harin 'yan bindiga ya halaka mutane 69 a lardin Ituri da ke arewa maso gabacin jamhuriyar demokradiyyar Congo, kamar yadda majiyoyin yankin suka tabbatar. Tsawon shekaru sama da 30 gabacin wannan kasa mai arzikin ma'adinai na fuskantar tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai. Masu ɗauke da waɗannan makamai da ke alaƙa da ƙungiyar Kodeko wacce ke da'awar kare yankin Landu sun kai hare-hare a ƙauyuka da dama a ranar 28 ga watan Afrilu, kamar yadda majiyoyin yankin na tsaro suka shaida kamfanin dillancin labaran Faransa hare-haren da suka yi sandiyar mutuwar mutane 69. RFI. Iran ta yi mayar da martani ga tayin yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta mika mata, matakin da ke zuwa bayan jerin hare-hare da aka gani a kasashe da dama na yankin Gulf a wani yanayi da Tehran ke ci gaba da gargadin cewa ba za ta ja da baya ba ko kuma sarara wajen mayar da martani kan duk wata takalar Amurka. Kamar yadda kafar talabijin mallakin gwamnati ta wallafa, kasar ta mika
amsa ta ga tayin da Amurka ta yi ga Pakistan, wadda ke a matsayin babbar mai shiga tsakani a kokarin sasanta wannan rikici da ya faru tun a watan Fabrairun shekarar nan. A Siriya a yau ne aka soma zaman kotu na biyu a hukumance na tsofin manyan jami'an gwamnatin karkashin tsohon shugaban kasar kenan Bashar al-Assad a babban birnin Damascus. Wannan dai ne karo na farko da aka fara shari'ar Atif Najib, dan uwa ga tsohon shugaban kasar da ake tuhuma da azabtar da matasa a shekarar 2011. A dai gefen kuma bayanai daga kotu na nuna da cewa za a gudanar da shari'ar Bashar al-Assad dan uwansa Mahar kenan, shari'ar da ba za su bayyana ba, inda suke gudun hijira yanzu haka a Rasha. Bincike na tafiya game da kisan wasu mutane da aka yi kuma aka soma tono gawawwakin su. Gashirinmu na gaba. To madalla, mu faro daga Najeriya, inda batun zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC da rikicin cikin gida a sauran jam'iyyu suka yi matukar ɗaukar hankulan jama'a a wannan makon da ya kawo ƙarshe. Bari mu ji rahoton Michael Kudisin a game da yadda ake ganin cewa zaben ko kuma sulhu don fitar da 'yan takara a matakai daban-daban ya bar baya da kura a wasu jihohi da kasar. Jam'iyyar ta so ta ga jihohi sun cimma matsaya ta sasanci ko maslaha ko kuma su gudanar da zaɓukan fidda gwani idan hakan bai yiwu ba, amma wasu masu aniyar takara na zargin an yi musu karfa-karfa. Sai dai mai taimakawa shugaban jam'iyyar ta fuskar yaɗa labarai Yusuf Dingyadi ya ce an tsara komai bisa doro na adalci. Mun rasa gane daga ina suka fito domin maganganu ne kawai ake yadawa. Ina shaida maka har yanzu ana sayar da fom din nan na takara. Har yanzu kofar sayan fom din nan a buɗe take. Mafi rinjayen masu korafe-korafe nan suna yi, wasu ko zuwa Abuja ba su yi ba suka sayi fom din nan. Bale har su ce sun tsaya takara. Kuma umarnin da shugaban kasa ya ba mai girma shugaban jam'iyyar APC na kasa Professor Nintawai shine a tabbatar da adalci da gaskiya da raba daidai ga duk wanda ya cancanta akan tsayawa takara. Sai dai masana na ganin hakan na iya haifar da gutsiri tsoma ya kuma jefa jam'iyyar da demokaradiyya cikin rudani. Dr. Yawuddin Maitama, masanin kimiyyar siyasa ne daga Jami'ar Bayero Kano a Najeriya. Wannan halayya ta 'yan siyasar Najeriya ita take raunata dimokuraɗiyyar cikin jam'iyya. Saboda haka jam'iyya mai mulki yayin da ake ganin irin wannan abu ne da shi kankin kansa yake nuna babban kalubalen da za su fuskanta musamman a zaɓe, domin sun shi ne zai zama musabbabin rikicin cikin gida a cikin jam'iyya. Masu bibiyar siyasa na cewa rikicin na iya shafar haɗin kan jam'iyyar kafin zaɓe idan ba a magance shi ba. Kazalika cikin wannan mako Peter Obi da kuma Rabiu Musa Kwankwaso, biyu daga cikin jagororin adawa, suka sanar da ficewa daga jam'iyyar ADC da yanzu haka ke kokarin ganin cewa ta warware daga rikicin da ke fama da shi a cikin gida. Inda a wannan karon suka ce sun koma jam'iyyar NDC. To ana cikin wannan yanayi kuwa a ranar Laraba sai ga tsohon shugaban kasar Goodluck Ebele Jonathan na tabbatar da cewa lalle yana ci gaba da samun kira daga jama'a musamman 'yan Najeriya domin ya fito ya tsaya takara a zaben shekara mai zuwa. To sai dai a wata ganawa da ya yi da magoya bayansa a gaban 'yan jarida ciki har da wakilin RFI Hausa Ismail Karatu Abdullahi, Jonathan ya ce zai ci gaba da tuntuɓa kafin yanke shawara. Ɗaruruwan 'yan Najeriya kenan da suka yi tattaki zuwa ofishin tsohon shugaban da ke Abuja a yau domin neman ya amsa kiraye-kirayensu na sake tsayawa takara a zaben 2027, inda ya shaida musu cewa ya ce kuna neman na tsaya takara a zaɓe mai zuwa. Zaben shugaban ƙasa ba fa wasan kwamfuta ba ne, amma duk da haka na ji kiranku kuma zan yi tuntuɓa sosai. And I'll consult widely. Daga cikin magoya bayansa ga abin da wannan matashi ke cewa na dalilin su na neman ya sake dawowa. Mulkin da ya yi a baya da wanda ake a yanzu sun bambanta. So shi yasa muka zo ya dawo saboda ya dora daga inda ya tsaya. Bisa ga adon rayuwa da muke ciki a yanzu. A lokacinsa babu mai, a lokacinsa ya yi sauƙi ba kamar yanzu da yake da tsada ba da abincin da muke ci, shi yasa muke kiran sa ya dawo. Dangane da jam'iyyar da zai tsaya takara ƙarƙashin ta idan ya amince, sakataren tsare-tsaren gamayyar ƙungiyoyin magoya bayansa Hamadu Samson ya ce duk jami'an da ka sani yanzu ana neman shi don an san shi ne yanzu yana da abun a hannun da zai iya cin zabe. Ana ganin shi ne yake da shekaru dai 4 kawai zai yi. A yanzu dai tsohon shugaban ya bayar da wa'adin sa'o'i 24 domin bayyana matsayarsa kan kiraye-kirayen da ake yi masa. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa. To a game da wannan batu na yiwuwar Goodluck Jonathan ya sake tsayawa takara a zaɓe mai zuwa, kotu a Najeriya ta ce a jibi Litinin 11 ga wannan wata na Mayu ne
za ta yanke hukunci dangane da bukatar da wasu suka gabatar a gabanta. Ta yi ganin cewa bai kamata a bar shugaban ya tsaya takara ba saboda a tarihi ya taɓa yin rantsuwa har sau 2. To a wannan mako da ya kawo ƙarshe 2 daga cikin fararen hula 6 da ake zargi da hannu a yankurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya sun amince da cewa lalle suna da masaniya a game da wannan lamari amma suka gumi da bakunansu. To domin sanin irin hukuncin da doka ta yi tanadi ga irin waɗannan mutane matuƙar aka tabbatar da waɗannan laifuka, mun nemi sani daga barista Abba Hikima, masani shari'a a Najeriya. A ƙa'idar dokokin Najeriya da ma dokoki generally musamman na laifuffuka idan za a kama mutum da laifi sai an tabbatar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya shi ake kira actus reus, na biyu shi ake kira mens rea. Actus reus shine wani abu da mutum ya yi da jikinsa ko da hannunsa. Mens rea kuma shine niyyar da mutum ya yi amfani da ita gurin yin wannan abu. Saboda haka idan mutum ya zama cewa yana da bayani ko masaniya akan cewa wasu suna da shirin za su yi kuma ya zama cewa bai yi komai akan wannan ba, kuma ya zama wannan mutumin farar hula ne ba kayan soja gare shi a jikinsa ba na kaki, to zai zama cewa bai yi laifi ba. Amma idan soja ne ya zama yana da wannan zai zama ya yi laifi, domin su akwai wajibci a kansu da daga sanda suka je akwai bayani irin wannan su kai abin gaba zuwa inda ya dace. Amma farar hula in dai ba taimakawa ya ba ko kuma ya shiga aka yi da shi ba, shi ne wato aiding and abetting, ko kuma ya zama cewa conspiracy ne da shi ake shiryawa ma. To wannan ba zai zama laifi ba, saboda idan ka duba za ka ce ba za ka iya cika wannan ƙa'idojin guda biyu na mens rea da actus rea. A Najeriya ko a wannan makon da ya kawo ƙarshe, 'yan Boko Haram sun kai farmaki kan sansanin soji da ke garin Magubayari da ke jihar Borno, inda aka yi ba ta kaci tsakanin bangarorin biyu. Bayanai sun ce bayan da suka fahimci cewa ba za su iya kwace wannan sansanin daga hannun sojan Najeriya ba, 'yan bindigar sun fantsama cikin gari tare da kona motar asibiti, cibiyar ITC da ke tattare da na'urorin kwamfuta da sauran wurare masu muhimmanci da suka yi barna mai tarin yawa kafin a fatattake su. A can kuwa kasar Chadi makociyar Najeriya, mayakan na Boko Haram ne suka kashe dakarun gwamnati akalla 24 a cikin wannan mako da muke bita, tare da raunata wasu da aka bayyana cewa adadin su ya zarta 40, kamar da yadda za ku ji karin bayani a wannan rahoto na Shamsiya Haruna. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce an kai harin ne a cikin daren Litinin zuwa wayewar garin Talata a sansanin sojin Barka Tolorom da ke yammacin kasar. To sai dai wasu majiyoyi na cewa adadin sojojin da suka rasa rayukansu ya kai 25 yayin da wasu 46 suka samu raunuka. Kafafen yada labarai a Chadi sun ce tuni aka yi amfani da jiragen soji masu saukar ungulu domin kwashe waɗanda suka samu raunuka tare da kwantar da su a wani asibiti da ke Injamena. Kazalika akwai bayanan da ke cewa ko baya ga farmakin akan sansanin sojin, mayakan na Boko Haram sun kona wani ƙauye da ke kusa sannan suka kwawashe dukiyoyin jama'a a lokacin farmakin. Rundunar sojin ta bayyana cewa dakarun kasar sun fatattaki maharan tare da kashe adadi mai yawa na mayakan Boko Haram a lokacin arangamar. Wannan hari na zuwa ne a matsayin wani bangare na ci gaba da tashe-tashen hankula a yankin tafkin Chadi, inda mayakan ke amfani da tsibiran wurin a matsayin mafaka. To wannan matsala ta ta'addanci ta kasance ɗaya daga cikin muhimman labarai da suka yi matukar ɗaukar hankulan jama'a a wannan makon da muke bita. Domin kuwa ko a ƙasar Mali, 'yan ta'addar sun kai hare-hare tare da kashe mutane akalla 30 a tsakiyar ƙasar. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani. Kamfanin dillancin labaran AFP ya rawaito wata majiya na cewa akalla mutane 35 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan harin da mayakan suka kai ƙauyukan Kurikuri da Gumusugu a tsakiyar Mali. Tuni ƙungiyar Jinim da ke ikirarin jihadi ta ɗauki alhakin kai harin, yayin da dakarun Mali ke cewa sun kai hari kan 'yan ta'addan kuma sun hallaka gwammai. A wani sabon salo na kaddamar da hare-hare kuma mayakan da ke da alaka da Al-Qaida sun kuma kai farmaki babban gidan yarin ƙasar. Cikin fursunonin da ake tsare da su akwai mayakan Jinim da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da aka kama a watan da ya gabata bayan mummunan harin da kungiyar da kuma 'yan tawayen Absinawa suka kai a Bamako. Baya ga farmakar gidan yarin, mayakan da ke ikirarin jihadi sun kuma banka wa motocin dakon kayayyakin abinci da ke shirin shiga babban birnin ƙasar Bamako wuta. Tun bayan farmakin haɗin gwiwa da kungiyoyin Absinawa da ke fafutukar ɓallewar yankin Azawad daga Mali da kuma kungiyoyin da ke ikirarin jihadi suka kai a birane da dama da ke ƙasar ta Mali. A nasu bangare mahukunta a jamhuriyar Nijar suka sanar da ɗaukar wasu sabbin matakai ta bangaren tsaro. Wasu daga cikin matakan har da bayar da umarnin garkama masallatai da zarar aka kammala sallolin farilla, tare da tabbatar da cewa an hana wa jama'a kwana a cikin wuraren ibada har da makarantun Islamiyya. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani. A cikin wata wasiƙa ce da ministan cikin gidan Nijar Janar Muhammadu Tumba mai ɗauke da kwanan wata 30 ga watan Afrilun shekarar da ya wuce,
wadda ya aiki wa gwamnonin jihohi da shugabannin gundumomi da na ƙananan hukumomi. Gwamnatin ta umarce su da su hana duk wata bakuwar fuska kwanciya a masallatai da kuma makarantun allo. Haka ma gwamnatin ta buƙaci jama'a da su fallasa duk wani mutum da ba su yarda da shi ba ga sarakan gargajiya da wakilan al'ummar yankunan su. Gwamnatin ta ce ɗaukar matakin ya zama dole lura da yadda makiyan ƙasar suka bullo da sabbin dabarun sadewa a cikin al'umma domin tafka aika-aika. Matakin gwamnatin sojin Nijar na zuwa ƙasa da kwanaki 10 bayan munanan har-haren da haɗakar ƙungiyar mayaka abzinawa na FLA da takwarorinsu na ƙungiyar jim suka kaddamar a ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata a birane da dama na Bamako tare da hallaka ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara. To har wa yau game da wannan batu na matsalar tsaro musamman a yankin Sahel, mahukunta a Burkina Faso sun fitar da jerin sunayen kungiyoyin agaji na gida da kuma na ƙetare a guda 205 waɗanda aka dakatar saboda zargin cewa ayyukansu sun yi hannun riga da dokokin ƙasar. Gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore na zargin wasu daga cikin kungiyoyin da fakewa da ayyukan agaji don yada ayyukan ta'addanci a Burkina Faso. To wani batu da ya matukar ɗaukar hankula a makon da ya kawo ƙarshe shine hare-haren da ake kaiwa baki a Afirka ta Kudu, mafi yawansu 'yan Najeriya da kuma 'yan Ghana. Tuni dai gwamnatocin Ghana da Najeriya suka bayyana wa Afirka ta Kudu damuwarsu a game da wannan lamari, kamar dai yadda kungiyar ECOWAS ta buƙaci a ɗauki matakan da suka wajaba don kare baki da ke zaune a ƙasar. Dr. Rakiya Sa'idu, malama a jami'ar Cape Town, ta bayyana mana yadda wasu 'yan siyasa ke amfani da lokacin jajibirin zaɓe don rura wutar wannan matsala. Ai shi ne ma babban dalilin da ya sa ake samun wannan problem din, saboda suna ganin cewa baki su ne suke dauke musu ayyukan da ya kamata su yi ƙananan ayyukan. To amma ko da yake a wannan gaskiya yawanci sun fi kyamar abin hawa-hawa ne. Akwai baki wanda ƙasashen da ke kusa da su kamar su Zimbabwe. To shin kuna cikin fargabar cewa irin wannan rikici zai iya shafar yankin da kuke, tunda kin ce ba kwa fuskantar wannan matsala a yanzu? So a yankin da muke mu ma din akwai townships din kamar yadda nake su Kalita su Gugule, to shi ma a nan idan kai bakar fata ka je dan ba dan kasa ba, to kuma dama gaskiya idan kai kana so ka zauna lafiya ba nan zaka je ka zauna ba. So kowanne state din ma kika je akwai areas din da dama